'Yan mata Harira. Daga ina kika fito haka? Wallahi na je ina zuba mutum kai abinci ne. Ba dan dalilin je. Wallahi kuma gashi ni ma dama daga gurin ma yanzu gida kawai zan. To yanzu sai gida kenan. Wallahi. To wallahi akwai abin da nake so in zo in ga miki. To menene wannan? A'a ba anan ba. Dan zo gida in same ki. To shikenan. Ina ce na dawo dan zo in same ki a gida. To shikenan. Kaga sai mu tafi tare kenan. To shikenan Harira. To shikenan. Sai na zo. Yawa.